Babban malamin addinin Musulunci a Zaria, Sheikh Sani Khalifa, ya gabatar da bayani kan zargin da ake yi masa na hannu a shirin juyin mulki. Bayanin malamin na cikin wani faifan bidiyo da ɓangaren gwamnatin tarayya ya gabatar a zaman babbar kotun tarayya. Malamin ya tabbatar da cewa an tuntuɓe shi domin ya yi addu'a ga masu shirin juyin mulki, amma ya gargaɗe su cewa ba za su yi nasara ba. Malamin addinin Musulunci da ke fuskantar shari'a kan zargin hannu a shirin juyin mulki, Sheikh Sani Abdulkadir, ya yi wa kotu bayani. Malamin ya shaida wa kotu cewa tun farko ya gargaɗi waɗanda suka kitsa yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki cewa ba za su yi nasara ba. An rahoto cewa Sheikh Sani Khalifa ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a cikin wani faifan bidiyo da masu gabatar da ƙara suka miƙa wa babbar kotun tarayya da ke Abuja. Malamin ya ce an tuntuɓe shi ne domin ya yi addu'o'i da za su hana bayanan sirrin shirin juyin mulkin su fita waje. A cikin bidiyon da aka nuna a zaman kotun, sheshin malamin ya ce bai daɗe da sanin jagoran shirin ba, Kanal Muhammad Ma'aji, inda ya ce shi ke aiko da wani mai suna Sanda domin a taimaka musu da addu'a. A cewarsa, Sanda ya gaya masa cewa ogansa na son kifar da gwamnati kuma suna buƙatar addu'a da duba domin sanin ko shirin zai yi nasara. Limamin ya ce bayan ya gudanar da addu'o'i ya sanar da su cewa shirin ba zai yi nasara ba, sannan mutane biyu daga cikinsu za su tona asirin sauran. Da gaske an tura malamin kuɗi. Sheikh Sani Khalifa ya bayyana cewa daga baya an rika turo masa kuɗi domin addu'o'i da sadaka, tare da sunayen mutanen da ake zargi suna cikin shirin domin a saka su cikin addu'o'in. Ya ce bayan an fara addu'o'in ne Sanda ya sanar da shi cewa an daina ganin Kanal Ma'aji na tsawon kwanaki 4, kafin daga bisani a ji ta kafafen yada labarai cewa an kama wasu mutane kan zargin kitsa juyin mulki. Limamin ya dage cewa kuɗin da aka tura masa ba domin tallafa a juyin mulki ba ne, illa domin yin addu'o'i. Da masu bincike suka tambaye shi abin da ya fahimta da juyin mulki, malamin ya ce yana nufin sojoji su karɓa gwamnati da ƙarfin bindiga, abin da ya hana malamin kai rahoto kan dalilin da ya sa bai kai rahoton lamarin ga hukumomi ba. Ya ce bai san wanda zai kai wa rahoton ba ne. Sannan ya kuma bayyana cewa an kama shi ne bayan ya je hukumar EFCC saboda an sanya takunkumi a asusun ajiyarsa na banki. Lauyan gwamnati Rotimi Oyedeposan ya buƙaci kotu ta karɓi rubutattun bayanan waɗanda ake tuhuma suka bayar ga kwamitin bincike na musamman da aka kafa. Sai dai lauyoyin waɗanda ake tuhuma sun ki amincewa da karɓar bayanan da bidiyoyin, suna masu cewa ba da son ran waɗanda ake karewa aka karɓi bayanan ba. Kazalika sun buƙaci a gudanar da abin da ake kira trial within trial domin tantance ko an bayar da bayanan don son rai ko kuma akasin haka. Mai shari'a Abdulmalik ta amince da buƙatar tare da ɗage ci gaba da shari'ar zuwa ranar 12 ga watan Mayun 2026 da ƙarfe 12 na rana. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.